Kaka? Ya kita dari. Lafia lo. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Kaya mana ya? Lafia. Mungkin sama. Iko kan ada orang corona. Ah kaya apa? Corona kaya. Tahu cai. Ai tahu cai. Allah. Mu corona me. Abun dek corona teman agari nang. Cak. Ai idang udah terbawa. Wen kita bawa mutu ada kaya. What? Sama lek. Ia bobo ya ni. Lafia lo Allah. Okay, in turo ma to ba da ma bari in ma transfer kawai yanzu Allah da miji ya yaro me zaka tura wallahi kaka akwai ni aboki na ne yana makaranta to zan tura mishi dubu goma ne yanzu kuma tawaye ana yi ai baba baka san zamani ya canza ba yanzu ko kai ma kana da account sai ne sendin ma kudi ina yaro idan kan ba mu da account ina yaro mene ne ma account din nake fada din nan aji da ana fadan account ko tsuntsu ne ko kurciya ne ko kuma jaki ne ko wani alade ne yaro ba sani ba baba account kuma tsuntsu ko kurciya to ya na sani mu kuma shi yasa tallafin korwan zai wuce gaba ka samu bage to ya za a yi yaro na ji wani ya samu kudi wani ya samu kudi eh naga akwai dan makwabci mai soka zan tambaya me wai an bashi tallafin corona yanzu ko kana da account kai ma ne dan sendin ma ko yaro banda komai ne kan komai komai eh bari na baka cash ah haka za a yi ma ko dan goro ka sai ah to Allah sanya alkhairi Allah sanya alkhairi yawa baba ga wannan kadan yi haka za a yi Allah sanya alkhairi Allah sanya alkhairi Allah sanya alkhairi kai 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 ai duwan ka bi zo waye zan fada kai Allah sanya alkhairi Baba? Kai baba? Sharuwa. Me kuma wannan kudi fa kake taunawa fa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi la ilaha illa Allah. Me kai wannan haka? Yaro na tura kudin cikin gidan. Me? What? Inna. Tun da gare yawa ina fito ban da sisi. Ina tunanin ya za a yi ya za a yi ya za a yi ya za a yi. Yanzu da nan da awa dai kana koma gida ka samu in cafa ne an dore gidanki. Tun muna alaka muke yi. Tun muna yara idan muka je gona zamu ebi gida da gujiya da komai da komai da tabaki muke turawa. Ta? Ai tabaki. Kai kaka. Ai mu ba ro mu rere wani abuwan ai. Gaskiya ha ba. Gaskiya ba kowa zai yadda da wannan zai. Mu da muke diban muke damin karama muke hadiwa muke hurga shi ya tafi gida. Eh? Eh a. Damin kara. To Allah baka lafiya yaro na taba ka da albarka. Akwai wata rana a garin nan kauyen namu na karab akar saka kara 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 eh na hura wuta duka garin nan gaba daya murhun kowa ya mutu na duba murhun gidana na ga ya mutu na leka na makubta na ga ya mutu na kama hanya na fita jeje ina tafiya jeje ina dosan cikin jeje ina haura kurruka ina hawa kai ai yaro bare da kata da kai an haka na samu ne min kara kai nayi a lokacin nayi damin kara ne kuma da kuma kai na tusa waki ana zaune kawai sai ga yo murhu ya kama da wuta kawai ana duba sai ga karan da nayi na sa a baki na tuwo shi har ya shiga cikin murhu ya kama da wuta what wada kuma ko Allah ya saka wada kuma ko dole ne kuma dole ne san yarkeri a ne da gida ko yaro zan kara maka mana zan kara maka kai ma in ka girma ka zama kana ba jikokin irin nan bayanai